Allah ka kawo muna agaji domin abubuwan da suke gudana ana cikin bala'i na bandit suna kashin mutane su amshi kuɗi bayan su amshi kuɗi su kashe mutane ana cikin wannan an ka kirkiro muna maganar lakurawa ana cikin wannan an ka dawo da Boko Haram kuma ka san kin Allah na shugabannin Najeriya gwamnan Borno da kai ne ya hito ce Boko Haram ta dawo sabuwa an ka samu fada shugaban kasa sun ka hito sun haƙaryata a'a babu wani abin nan kuma wallahi su sun san ƙaryata suka yi don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yace za a samu wasu shugabanni bayana yakzibuna wa yazlimuna su yi ƙarya kuma su yi zalunci sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa man faddaqahum bi kadhibihim duk wanda ya gaskata su ga ƙaryar su wa anahum ala zulmihim ya taimake su game da zaluncin su manzon Allah yace falaysa minni wa lastu minhu ban tare da shi bai tare da ni inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe wannan yana nuna dole wallahi duk da wani azzalumin shugaba yayi ƙarya ko yayi zalunci kai tawaye game da wannan zalunci to hadarin da akwai bayan musibar da muke fama da ita arewacin Najeriya fa sai gashi ana son a gayyato mana hushin Allah don wallahi duk bala'in da ka faruwa da dama in an ce gama garin mutane amma in shugabanni kun ga abin da ya faru cikin azumi ana azumin Ramadana haka an ka turo dan shugaban kasa ya taho arewacin Najeriya da ɗan abinci da fahe don a gwada ma mutanen arewa mayunwata na a gwada mutane in lokacin zaɓe ya taho da an yi amfani da kuɗi za a saye ku abinci an haka mu rigima ana karɓa an ka haɗu mata da maza ana kiɗe-kiɗe ana rawa cikin watan Ramadana don a kaskanta ku a kaskanta addinin don Allah an zalunce mu ko ba a zalunce mu ba to sai gashi yanzu kuma wai shugaban ƙasa ya taho Katsina abin takaici abin bakin ciki mutanen Katsina da mutanen Sokoto da mutanen Zamfara halin da suke ciki da ya kamata a hushe ma Allah da kuka sai an ka gayyato hushan Allah an ka haɗu maza da mata ana kiɗe-kiɗe ana raye-raye ana bushe-bushe an ka gayyato wani jahilin mawaki shi kuma ya taho tare da mata ta miƙa ma shugaban ƙasa hannu shugaban ƙasa ya taɓe da ita don Allah wannan kaskanci na ko ba kaskanci ba waɗannan mutanen sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba ya Allah muna roƙon ka kama mu da laihin wawayen mu yana can suratul Isra'i Allah ya ce wa iza aradna an nuhlika qaryatan in muna nuhin mu halakar da alƙarya gari in muna son mu halaka shi amarna mutura fiha sai mu yi umurni ga mani'imta a cikin garin babban malami ibnu jarir dabari ya ce amarnahum bi da'a sai mu yi umurnin su wa Allah da'a su nisanci sako ni zai faru bayan an yi amarna mutura fiha su ko fa sako fiha sai su yi fasikanci a cikin alƙaryar su yi ta abinda Allah baya so fa hatta alai halqaulu Allah ya ce sai kalmar azaba ta wajaba akan su fa dammarnaha tadmira in darkake su darkakewa Allah yana son ya halakar da alƙarya sai ya zammanya su kabanna don Allah babu abin kunya yau ko ga magarin ya kuke tsammani in dan kaniwon na ya besa da wata mata aure da yanzu dunnin bauran arewacin Najeriya hudu ba ta musamman za a yi cewa suna lalata to ga shugaban masu lalata tarbiyya nan amma mi zai hana a yi mai martani shege kwadai mai gida kwadai kuna fahimta muna roƙon Allah ya gyara mana shugabanninmu amma Allah ya kunya an gama yinta don wannan matsalar yana cikin abin da Allah ya la'ani banu Isra'ila yana can Allah ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila Allah ne waɗanda sun kafirce daga cikin bani Isra'il ala lisani Dawud ta harshen annabi Dawud wa Isa ibn Maryam da Isa dan Maryam zalika Allah ya ce wannan la'ana da mun kai musu bima asaw saboda sabon da sun kai wa kanu ya'taduna sun kasance suna tsallake iyaka miya tsallake iyaka da sun kai Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu sun kasance ba sa hani ga munkarin da su suke aikatawa labisa ma kanu yafaluna tirda abinda sun kasance suna aikatawa ya Allah muna roƙonka Allah ka kawo mana sauki arewacin Najeriya ya Allah muna roƙonka abubuwan da manyan Najeriya suka yi mun barranta ba mu tare da su Allah ka kama mu da laifin su ya Allah mutanen Katsina da an ka jawo mu wannan hushin naka muna roƙonka ya Allah ka kama su da laifin wawaye ya Allah mutanen Sokoto suna buƙatar agaji ga ana kashin su dama da hauni ya Allah ka kawo musu agaji ya Allah mutanen Zamfara suna neman agaji ga ana kashin su dama da hauni Allah ka kawo musu agaji ya Allah mutanen Katsina suna neman agaji ana kashin su dama da hauni ya Allah ka kawo musu agaji waɗannan ƴan ta'adda rashin imanin su ya kai yanzu limamman juma'a suke kashewa kun ji abin da sun kawo wani limami maru Katsina ma sun kama limami shi limamin maru ya kai wata biyu hannun su tare da iyanai sun ka kashe shi sun ka kashe iyan wai amma saboda rashin imani wai ka samu wani yana cewa wai suna girmama malamai don Allah ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba waɗanda ka girmama malamai